Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata nawa muna fakonyan da zamu yi mu kashe yarinyar nan. Wannan ne rana na farko da na samu dama da zan kashe ta. Shine kawai ya faɗo yazo shigo. Wai na ci uwar sa gware ya sani. Har mamaki kuke bani a cikin ƙauyen nan. Yanda kuke yi abubuwa kamar wanda Karima ta shanye ko ta mallake ku. Ko da ta yi aure 10. Ta fito sai na aure ta. Ai da soyayya ce. Manu ya zama dole ka rabu da ni. Na rantse da Allah. Sai dai ku ce na kashe kai na ƙauyen nan. Akan wata yarinya da bata san kana yi ba? Kawai babban buri na Allah ya cika min buɗin gana kashe yarinyar nan. In kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta. Ina son maka tambayoyi guda 3. Don ka amsa so 3, za a amsa soyayya ka cikin dakika 3. Zan yi a sami dukkan tambayoyinki amma banda ta ƙarshe. Kaf cikin wannan ƙauyen ban ga sa'an tsayuwa ta ba. Sani da na Karime ba gaba da gaba ba a cikin ƙauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kari. Za mu je za mu kashe. Ba tsoho ba tsohuwa ba yaro ba yarinya. Za mu kashe su. Daga safiyar yau zuwa wannan lokaci mun rasa mutane 30 a wannan ƙauye wanda suka rasa rayukansu. Yanzu gagawan 'yan mata guda 2 an kawo mana su ma sun rasa rayukansu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah mama. Hannatu. Mama. Inna lillahi wa inna Mama. Hannatu. Kalla jikina mama. Inna lillahi. Malam hada kusumbi. Hada kusumbi ya fito. Mama. Kai me kake a cikin wannan daji? Sa'annan ina iyayenka suke. Liblib. Liblib. Wane ne kuma liblib? Sosso kamar wuka zan yi in kashe shi. Nirak, na maka alkawari sai na kawo ƙarshen liblib. In kere na yawo zabo na yawo. Na rantse da Allah ya sake haɗawa. Kun ishe ni, kun ishe ni. Idan na sake ganin yaron ne na bubburma maruka ba ta kanta ma kan fara ba. Kai! Ba za ku yi mana shiru a nan gurin ba ne? Idan na ƙara so nan gurin duk wanda na kama sai na yanke mai harshe kuma na ba shi ya cinye.